Look at the back. Ku ga masu kaiki. Wallahi in mazi ku taba ni ku da yanda ake gaba. Ina nan gidan gwamnati. Wallahi ba wani gidan ma gidan gwamnati ne nan ku kalla iya ganin ku duhu ne ba mu. Makiyata. Gidan ku ba na kuma a kafa da gaba ku ba wanda ma ya san zan zo haka da shigo kuma a haka zan tafi. A samu gas. Yanzun nan na fito bawan Allah kai Allah ubangiji ya kai haske kabarin wannan bawan naka mai suna Abba gida gida Allah ya sa ya gama da duniya lafiya bawan Allah nan yana kaunata yana mutunta ni wallahi ya Allah kai ni na ma duba na yadda makaman yaki na daga rana mai girin da yau wallahi na yadda makaman